Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Jinin Abbana na marubuciya Zainab Habib, wanda yake zuwar muku daga Hikima Hausa Novels tare da ni mai gabatarwa Maman Abdul. Washe gari da safe ya yi wanka, sashen su Momi ya nufa da sallama ya shige. Samun su ya yi a dining suna breakfast. Momi ce ta washe baki ta ce, "A'a, my son, zo mana kai ma ka karya." Durƙusawa ya yi ya gaida dadi ciki-ciki, dadi ya amsa. Kana ya juya ga Momi cikin fara'a ya amsa. Ji ya yi an ce, "Brother, barka da safiya." "Yauwa, kin tashi lafiya sis?" cikin shagwaɓa ta ce, "Lafiya lau." A ɗarare ya zauna a dining chair ɗin ya yi karin kumallo. Tunda ya zauna fara'ar fuskar dadi ta gushe. Shigowar Bash ce ta sanya Harun juyawa. Sanye yake da gajeren wando iya gwiwarsa sai singlet fara. Ƙarasowa ya ce, "Good morning dad, good morning mom." Amsa suka yi cike da kulawa suna yi masa ya aiki. Dadi ko janyo Bash ya yi kusa da shi. Ya zuba masa farfesun kaza. Fauziya ce ta ce, "Ya Bash, ina son mu yi wata magana saboda it's very important to me and you." Kashe mata ido ya ce, "Okay, yanzu dai ki bari na gama sai mu je mu yi ko?" Suna haɗa ido da Momi ta galla mata harara. Harun ne ya dubi gefen da Bash yake zaune ya ce, "Brother, babu magana ne?" Cikin zafin rai Bash ya ce, "Ba na magana da 'yan iska irin ku." Yana magana yana nuna Harun. Hankalin su Momi ne ya koma gurinsu ya ci gaba da cewa, "Wallahi dadi ciki ya yi wa wata yarinya yanzu. Gashi nan iyayenta suna neman shi ido rufe. Ya ma samu na rufa masa asiri." A razane ido ya ja Harun ya ɗago yana kallon Bash. A razane ido ya ja Harun ya ɗago yana kallon Bash ya ce, "Iyayyarmu har ta kai ga ka yi min sharrin zina? Ni ne fa ɗan uwanka." Dariyar mugunta Bash ya ce, "A da kake ɗan uwana, amma yanzu an sauya. Ba ni babu abota da mazinaci." Kalmar nan ba ƙaramin dukan Harun ta yi ba. Har lokacin idon Momi da Dadi da Fauziya na kan shi. Wasu hawaye ne masu zafi suka kwaranyo daga idonsa. Ya haɗa idanuwansa biyu ya ce, "Na rintse da Allah Dadi da Momi. Ku yarda da ni ko kula 'yan mata ba na yi wallahi." Wani mari Dadi ya wanka masa yana cewa, "Ɗan iska, dama shi yasa kake shigo mana gida? To kul kar in sake ganin ka a gidan nan. Ka je can ɓangarenka, amma na yi maka iyaka da iyalina. So get out, ko baka ji ba?" Harun na kuka yana cewa, "Don Allah ku amince da maganata." Haka ya fice zuciyar shi babu daɗi. Dadi ne ya kalli Momi ya ce, "Kin ga abin da yaron nan zai janyo mana ko?" Sunkuyar da kai Momi ta yi, hawaye na zuba a fuskarta ta ɗago ta dubi Bash ta ce, "Bashir, ka ji tsoron Allah, kuma ka san za ka mutu ka je ka tarar da Allah. Shin gaskiya ne ko ƙarya?" Bash ne ya tashi yana mita. "Ni dama ai ba a yarda da magana ta," ya fice. A hanya ya haɗu da Harun ya tsugunna ya dafe kansa. Dariya Bash ya sa ya ce, "Ɗan samari kana lokaci." Bai sami damar maidawa Bash martani ba, ya miƙe jiki na rawa ya nufi fat ɗin shi. Gado ya faɗa tare da sakin kuka mai ban tausayi. Rurin da ya ji wayarsa na yi ne ya sa shi ciro ta a cikin aljihu. Bai san lambar ba, amma tun da ya fara zuwa sabon gurin aiki
bari dai ya ɗaga. Yana ɗaga ya ji an ce, Malam Harun, ni ne manajan ma'aikatarku. Kasancewar bai san ko waye manaja ba, ya sa shi gaishe shi cikin ladabi. Mutumin da ya kira sunan shi a matsayin manaja ya ce, Ina son mu haɗu a gidan zoo saboda wanda ka sani. Ina so mu haɗu a gidan zoo sabo wanda ka sani. Hakika Harun ya firgita, amma tunda umarnin manaja ne dole ya bi. Haka ya share hawayensa, fuskar shi ya miƙe ya shiga toilet ya yi wanka. Yana fitowa ya shafa mayukansa masu ƙamshi ga turaruka ya sanya, ya ɗauki ƙananan kayansa ya sa, ya ɗaura agogo. Ya ɗauki wayarsa da ki ɗin motar shi ya fice. Yana shirin shiga motar ya ji wani kiran ya sake shigowa. Ɗagawa Harun ya yi cikin rawar jiki ya ce, Manaja gani nan zuwa. Cikin sauri ya shige motar ya tada ta ya nufi titi. Tafiya yake yi amma gaban shi na faɗuwa. Bash ne shi da Fauziya a bedroom ɗinsa kwance take yana miƙewa na ga sun yi ta zura hijab suka fice. Zama ya yi a cikin mota yana jiran fitowar Fauziya. Bedroom ɗin Momi ta je ta same ta a zaune tana goge miro. Gefen gado ta samu ta zauna, ta riko hannun Momi ta shagwaɓe fuskar. Momi ce ta ce, To shagwaɓa? Me ya faru? Cikin shagwaɓa ta ce, Momi zan biya ya bashi shopping. Momi ce ta dube ta ce, Me za ki je siyowa? Turaruka cewar Fauziya. To Allah ya tsare ki kula da kanki please. Ok Momi na tafi. Ta shige mota suka wuce. Suna tafiya suna hirarsu wacce ni kaina ba na jin abin da suke faɗa. Umma na fito da abin gwajin cikin ta ga ya zana mata layi biyu. Waro ido ta yi cikin tuhuma ta ce, Asma'u, tsiyar da za ki janyo mana kenan? Shi kenan na shiga uku, a cewar Umma. Asma'u da ke zaune ta sunkuyar da kanta ƙasa, idanunta na kan shinkafar da take tsincewa ta ce, Umma don Allah, ki yi haƙuri don girman Allah. Wani wawan mari Umma ta bata ya yi daidai da shigowar Malam. Cikin alamun tambaya ya zauna yana cewa, Me ya faru kike dukan budurwa kamar wannan? Gaskiya bai kamata ba. Hawayen da Umma take ƙoƙarin ɓoyewa ne suka yi nasarar zubo mata. Malam da ya kasa gane me ya faru ya daka Umma tsawa ya ce, Ba na son shashanci, ina tambayar ku me ya faru, amma duk cikin ku babu mai bani amsa. Juyawa Malam baya Umma ta yi tare da cewa, To cikin shege Asma'u ta yi. Miƙewar da Umma za ta yi ta janye jiki ta faɗi. Asma'u da ke cikin tashin hankali ta nufi ɗakin Umma. A ɗan madaidaicin firij ɗinsu wanda ya ɗan ji jiki ta ɗauko ruwa a gora ta yafa wa Umma. Ajiyar zuciya Umma ta sauke tare da cewa, Wallahi kin yi asara a rayuwarki. Duk tarbiyyar da muka baki, bin mazan waje ya fiye miki komai ko? Malam da zuciyarsa ta hasalo ya miƙe ya shiga ɗakinsa da yake ajiyar bulalai. Ya ɗauko mai baki biyu, ya kuma ɗauko mai baki ɗaya ya haɗa su ya shiga zabgawa Asma'u sai dai ya yi dukan ya gaji don kansa ya ga idanuwanta ne masu kiftawa alamar ta ji jiki. Zama ya yi ta gefenta ya rufe gumin goshinsa ya ce, Asma'u yanzu irin tarbiyyar da na baki kenan? Sakayyar da za ki yi min kenan? Wallahi ba ki yi mana adalci ba. Kin cuce mu, kin ɓata wa gidanmu suna. Sai ta bulalar ya kuma yi yana shirin zabga mata ya ce, Uban waye miki ciki? Rufe bakinta ta yi tana shirin yin amai.
Ta kasa miƙewa dole ta kwararo amai a gurin. Malam ne ya ce, tambayar ki nake yi ko kuma kina son in ƙara miki bulalar ne? Shiru ta yi ta ƙi magana, malam ko kamar jira yake yi, ta ƙi yin magana ya suka mata bulalar, yana shirin ƙara kai mata na biyu ne ta ce, malam ka yi haƙuri zan faɗa maka. To ina sauraron ki cewar malam. Asma'u ce ta yi jim, can kuma ta ce, Harun ne. Gyara zama malam ya ce, waye Harun? Ɗa ne ga Alhaji Muntari, yayan Alhaji Yusuf, mahaifin Bashir. Malam ne ya ce, kina nufin kintsatsen yaron nan da shi kuka yi watsewar? Sunkuyar da kai ƙasa ta yi, malam ko sai da ya kuma yi mata lilis sannan ya fice domin yin sallar la'asar. Da isar Harun gidan zu ɗin ya hango wani baƙin mutum ya rufe fuskar shi. Yana shirin ciro waya ya kira wanda ya ce ya zo aka shaƙe masa wuya aka sanya shi a mota suka bar gurin. Washegari malam ya saka Asma'u a gaba wai sai ta kai shi gidan wanda ya yi mata abin kunya. Sai da suka hau a daidaita sahu ta kai su har zuwa unguwar. Malam ne ya tsaya a nesa da gate ɗin gidan. Ya ce wa Asma'u ta je ta ƙwanƙwasa. Tafiya take cikin sanyin jiki ta nufi gate ɗin. Ƙwanƙwasawa ta shiga yi, mai gadi ne ya ce waye? Asma'u da ke waje ta ce, ni ce mun zo gurin masu gidan ne. To bari a sanar musu a cewar mai gadi. Dawowa ya ce Alhajin yana ciki wai ku shiga. Malam ne ya taso da sanyin jiki shigewa suka yi. Tun daga ƙofar da za ta sada ka da cikin gidan malam jikin shi ya sanyi. Duba da ganin yanayin da kuma tulin nerar da aka kashe wa gidan ya sa shi tafiya kamar mai ƙirga ƙasa. Suna isa ƙofar da za ta sada ka da babban falon gidan suka ja suka tsaya. Jin alamun buɗe ƙofa ne ya sa su malam razana. Fauziya ce ta fito cikin riga ƙarama mai siririn hannu sai wando gajere fari tas. Da ganinsu ta san ko su waye. Cewa ta yi gurin dadi kuka zo ne? Malam na rawar jiki ya ce, jagora ta yi musu. Suka shiga ƙayataccen falon da ya kuma tsinka wa malam zuciya. Dan yana ganin idan ya ce Harun ne ya yi wa Asma'u ciki, tabbas ba za su yarda ba. Da shigarsu suka tarar da momi zaune da filo a cinyarta. Zama suka yi a ƙasa suka gaida momi, amsa ta yi cikin sakin fuska ta ce, daga ina kuke? Ban gane ku ba. Malam ne ya ce, dama na zo ne akan maganar Harun. Harun momi ta maimaita cikin faɗuwar gaba. Me Harun ɗin ya yi? Kallon Asma'u malam ya ce, wannan yarinya ita kaɗai Allah ya bani a duniya. Mun ba ta tarbiyya daidai gwargwado kuma ta yi karatun Islamiyya ta yi na boko tana sakandare. To ni ina can gurin neman abin da za mu sa a bakin salati. Na dawo na samu mahaifiyarta tana yi mata faɗa, yanzu ma mun baro ta a gida ta yanke jiki ta faɗi. Dadi da ke jin komai yana daga saman step ya ce, Malam ban gane ba. Malam ne ya ce, Harun ne ya yi wa 'yar wajena ciki. Momi da ta ji gabanta ya yi mummunan faɗuwa ta nuna malam da yatsa ta ce, Kul, Harun ba ɗan iska ba ne wallahi. Malam ne ya ce, to ga ta nan dai. In sharri na yi masa, Allah ya saka masa. Ita ce ta gaya min, Dadi ne ya ƙarasa
Dadi ne ya ƙarasa saukowa ya ce, "It's okay. Ko me aka ce Harun ya yi ba za mu yi musu ba, amma ku yi haƙuri insha Allahu dole ne ya aure ta." "What?" Mommy ta ce, hankali a tashe. "Wannan ba zai yiwu ba wallahi. Haka kawai bawan Allah bai yi abu ba a ce ya yi." Haka su malam suka miƙe, dadi ne ya ciro 20,000 ya ba su suka fice daga gidan. Mom ce take ta gwada lambar Harun amma switch off. Yau kwana 2 kenan. Hajiya ce ta ce, "Ki kwantar da hankalinki. Tun da ya sami aikin nan bai cika zuwa a kan kari ba." Ba don Mom ta yi na'am da maganar Hajiya ba ta saisaita yanayin fuskarta, amma tana jin gabanta yana yawan faɗuwa. Alwala sai ta zo ta tayar da sallah, addu'o'i ta dinga kwararowa Harun na buɗi da kuma na kariya. Ta daɗe a kan sallaya, daga nan ta miƙe ta nufi bed ta kwanta da tunanin kala-kala a cikin ranta. Basma ce kwance, ta rasa me ke yi mata daɗi. Rabonta da ganin Harun a makaranta har ta manta ko muryar shi ba ta ji. Mominta ce ta zo ta zauna kusa da ita tana rarrashinta a kan ta ci abinci ko da kaɗan ne. Hakan dai mominta ta tilasta mata ta tura abincin. Wani ɗaki aka shiga da shi mai duhu. Magunguna kala 2 mutanen suka ɗirka masa don za su kai su 4. Kwanciya Harun ya yi bacci mai nauyi ya kwashe shi. Bayan minti 30 ya miƙe, alamar jikinsa yana yi masa wani irin. Bayan minti 30 ya miƙe, alamar jikinsa yana yi masa wani iri. Mutanen ne suka shigo, jikinsa babu ƙwari don ba zai iya magana ba, bare har ya taɓuka wani abu. Wanka suka masa, suka cire masa wani sabon kaya. Wando ne iya gwiwa sai riga irin ta nigogi. Haka Harun ya koma kamar ɗan arna. Wani jan abu suka shafa masa a kansa tare da miƙo masa cup da Viju milk a ciki. Da wani abu da suka sanya, jiki na rawa. Harun ya karɓa ya sha. Miƙewa yana cewa, "Babe ki zo gare ni mana." Wata budurwa da alamu ba musulma ba ce, wani gaye da ke gefen Harun ya yi mata alamu da ido. Tafiya ta yi da wasu shegun kaya a jikinta da kana ganin su ka san sheɗan ya sami mazauni. Haka dai ta sa Harun ya aikata abin da ba shi kenan ba. Nishi yake saukarwa kamar wanda ya yi gudu. Ita ko shi umarci gaba ta yi da kwanciya a jikinsa. A lokacin Harun bai dawo hayyacinsa ba. Yana kwance a gurin. Haka suka ɗauke shi suka kai shi toilet suka yi masa wanka. Kayansa wanda ya zo da su suka sanya masa, miƙar da shi suka sanya shi a mota. Direct gidansu suka nufa da shi. Ganin babu kowa a tsakar gida suka tura shi cikin ɗakin shi suka kullo ƙofa. Zaune Asma'u take tana ta daddanna wayar da Bash ya siya mata. Tuno huɗubar da Bash ya yi mata ta yi a kan cewar ko me za a yi mata kar ta sake ta ce shi ne ya yi mata ciki. Ta ce Harun ne. Tausayin Harun ne ya kama ta, duk da bata san shi ba amma yana da kyawawan hali. Lokaci guda hankalinta ya tashi, tana tunanin anya ta yi wa Harun adalci kuwa? Amma kuma ai bata isa.
Amma kuma ai bata isa ta ce ba Harun ɗin ba ne tunda maganar farko da ita ake amfani. Wani hawaye ne ya zubo mata mai tattare da nadama. Wani hawaye ne ya zubo mata mai tattare da nadama. Bacci yake yi ko motsi baya yi, sallamar da aka yi ne ta sa shi ƙoƙarin farkawa. Jin idanunsa sun yi masa nauyi. Ya yi da ƙyar ya buɗe idon ya ɗora su a kan wacce ta shigo. Mam ce fuskar ta shaɓe-shaɓe da hawaye ta ce, Harun ina ka shiga? Harun babu magana sai dai yana binta da ido. Kiran driver da ya kawo ta yi yana shigowa ta ce, ya taimaka mata ta sa Harun a mota. Babu musu ya kama Harun, mamma ta riƙe shi suka nufi mota. Direct hospital suka wuce da azama aka karɓe su saboda nan asibitin su momi ke zuwa kulawa. Saboda nan asibitin su momi ke zuwa kulawa aka fara bashi ta gaggawa. Mom banda kuka babu abin da take yi. Wani dokta ne ya fito hancinsa sanye da abin rufe hanci ya ce, Hajiya wannan yaron akwai matsala a tattare da shi. Ya sha abin da zai gusar masa da tunaninsa. Bayan nan ba a bisa ƙa'ida ya sha ba, saboda abubuwan da ya sha na maye da kuma na tada masa da sha'awa suna neman salwantar da rayuwarsa. Riƙe baki momi ta yi tana kallon likitan har ya gama jawabinsa ya fice. Dadi ne yake yi wa Bash shirye-shiryen tafiya Indiya karatu. Komai ya kammala. Gobe insha Allahu jirgin zai ɗaga. Momi ce take cewa Dadi, ni dai ba na son tafiyar shi ƙasar waje gaskiya. Wallahi tarbiyyar 'ya'ya watsewa take yi. Dakatar da ita Dadi ya yi tare da cewa, in har ba za ki masa fatan alkhairi ba, to ki ja bakinki ki shiru. Kar ki manta shi ne magajina, kuma ina da buƙatar ya yi karatu sosai. Miƙewa momi ta yi ta wuce bedroom ɗinta ta faɗa gado tana kuka. Fauziya ce ta fito sanye da dogon hijab ta gaida Dadi. Washe baki ya ce, Malama Fauziya, ki a wace ƙasar kike son yin karatu? Shagwaɓe fuska ta yi ta ce, Dad ni kam a bar ni a gurin momina. Dariya Dadi ya sa ya ce, to brother ɗinki gobe zai wuce. Fatan alkhairi ta yi masa tana taya shi murnar cikar burinsa. Don Bash ba karatu za shi ba. Sun shirya shi da wata budurwarsa za su je honeymoon. Harun kusan awa shi ɗaya a hospital bai yi magana ba, sai dai bin mutane da yake yi da idanunsa. Dokta ne ya ce, in dai yaron nan ya kuma kaiwa 1 awa bai farka ba, idanunsa ne a buɗe, to dole za mu yi muku transfer wallahi. Mom, da tun da suka kawo Harun take kuka, yanzu ma kukan ta saki tana jijjiga shi amma babu magana sai ido. Washe gari plan ɗin su Bash ya ɗaga zuwa India. Babu wanda ya san budurwar tana cikin jirgin, kasancewar bai nuna alamun tare da wata suka zo ba. Momi da Dadi da Fauziya sai ɗaga masa hannu suke yi, daga nan suka ɗaga. Dadi ne ya wuce da su Momi supermarket. Kaya suka jido masu tsadar gaske, daga nan suka wuce gurin shan ice cream suka dawo gida. Kwance yake shi kaɗai a ɗakin Mom ta je gida ta dawo. Dokta kuma yana office. Tuno abubuwan da suka dinga faruwa da shi ya yi a club. Inna lillahi ya dinga maimaitawa. Wayyo Allah na garinya. Tuno abubuwan da suka dinga faruwa da shi ya yi a club. Inna lillahi
ya dinga maimaitawa wayyo Allah na. Garin ya wannan abu ya faru. Lokacin Mam da Hajiya sun taho suka dinga jin hayaniyarsa da sauri suka ƙarasa. Ya ci gaba da cewa wallahi sai Allah ya saka min, Allah baya zalunci. Wallahi sai Allah ya saka min. Allah ba azzalumin bayansa ba ne. Ka yi min sakayya da gaggawa. Hawayen da Mom ke ƙoƙarin ɓoyewa ne suka zubo a fuskar da ba ta gushewa da zubar da hawaye. Kujeru suka samu suka zauna suka fara kwararo masa addu'a. Yunƙurin miƙewa yake yi ya kasa. Hajiya ce ta riƙo shi ya miƙe yana salati. Buɗe idanunsa ya yi ya sauke su a kan na Mommy da suka yi jawur kamar gauta. Tausayin mahaifiyar tashi ne ya kama shi, yana jin santa na daɗuwa a cikin zuciyar shi. Dokta ne ya shigo ɗauke da wata takarda a hannunsa da alama ta sallama ce. Cewa yi dama tashinsa muke buƙata, to yanzu ku biyo ni ofis. Cewa ya yi dama tashinsa muke jira. To yanzu ku biyo ni ofis saboda ƙa'idojin shan maganinsa. Hajiya ce ta nemi guri ta zauna, Mommy kuma ta bi Dokta. Dokta ne ya ce, kullum zai dinga shan Maltina da madara sau 3 a rana. Mom ce ta ce, wannan ba matsala. Ok, Dokta ya ce, tare da ciro magungunan da ya sanya su a leda. Kin ga wannan yana shan sa zai yi amai. Please ku kiyaye dokokin, insha Allah zai samu sauƙi. Godiya Mom ta yi wa Dokta suka fice saboda komai mahaifin Mom ne zai biya. Tattarawa suka yi suka koma gida. Da isar bashi da wata tantiriyar yarinya mai suna Bahijja. Bahijja yarinya ce 'yar shekara 22. Ta taso cikin gata da naira. Bata san babu ba a rayuwarta. Kasancewar iyayenta 'yan boko ne yasa suka ce ba za ta yi aure yanzu ba har sai ta kammala komai. Hakan ya sa ta faɗawa harkar karuwanci. Kuma a mazan ma ba da kowa take hulɗa ba sai ta ga mutum ya iya ɗaukar wanka kuma wayayyen aji. Kuma wayayye ajin ƙarshe, bugu da ƙari, mai buɗaɗɗen idanu wanda kunya ba ta gabansa. Kuma a mazan ma ba da kowa take hulɗa ba sai ta ga mutum ya iya ɗaukar wanka kuma wayayye ajin ƙarshe, bugu da ƙari, mai buɗaɗɗen ido wanda kunya ba ta gabansa. To masu sauraro a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Hikima Hausa Novels tare da ni mai gabatarwa Maryam Ahmad.